أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. منهوا وبنكي جي جوديا bisa yassare mana damammaki a jere sabanin yadda lamari ke gudana a baya. To insha Allah zan samu wurin da yau zan hatsi kuma na rufe biyan bashin maganar al'amarin da yasa ya shafi jigo na wannan wato wadaka da ake kira maja, mutumin da kuma shine ya kaddara da maida yadda lamarin duka ya zama yanzu ya zanto lamari na duniya ya tashi daga matsayin lamari na Najeriya ballantana ya zanto lamari na Kano. Ina maganar wannan lamari da Malam Abdul Jabbari ya samu kansa da dukkan musulmi wanda alƙiblarsa shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mutum ɗaya tak wanda a lokacin da lamarin ya taso yake da dama da Allah ya sa ɗan adam ne da Ubangiji Allah ya yi masa albarka, da Ubangiji ya sanya masa sifa da riga wadda yake sanyawa shugabanni waɗanda suke ‘yan adam. To da insha Allah wannan matsala ce ta awa uku, za a yi ta a sa dattijantaka a sa ilimi a magance ta, kuma kowane ɓangare a yi maganin matsayin da yake kai. To an yi rashin sa’a wato akasin hakan ne shi ne wanda son zuciyarsa da duhun zuciyarsa da kuma tarihin nasabarsa ta yi tasiri a cikin wannan matsala, yadda shaidan ya maida matsalar yanzu ta zama yadda ta zama. To shi ne Abdullahi Ganduje da muke yi ta magana a kan shi kusan zama biyun da muka yi. To alhamdulillahi al'aqibatu lilmuttaqin, shi dai ƙarshe kyakkyawa na masu tsoron Allah ne. Za a cuɗa, za a yi duka, za a gama, daga ƙarshe dai Allah shi yake da nasara akan duk wata haɗuwa da aka yi da shaidan da hizbinsa. To wannan karan ma Ubangiji ba zai sauya ba, nasara na tare da Ubangiji, domin nasara na tare da wanda yake tare da shi. Kuma muna da yaƙini alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu dai a namu ɓangare waɗanda mu aka urustawa aka ciwa mutunci aka ƙuntatawa da ƙuntatawa nau'i-nau'i launi-launi iri-iri, insha Allah za mu sami jeri na farantawa daga Ubangiji a ƙarshen wannan lamari. Wancan kuma nan bai hana abin da muke faɗa, wanda tabbas ne haka zai faru ba, na ɗaukar fansa da Ubangiji zai yi na wannan game masa kai
da kokarin rusa shi da dan rusa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama ne. To mun yi wa yan uwa mutanen ashabul kafi da dukkan wanda yake masoyin wannan tafiya rarrashi a bangare daya da kuma albishir a daya bangaren cewa insha Allah yadda Ubangiji ya alƙawarin nan nasara na tare da masu tsoron Allah sannan to zalici da kaskanci na tare da masoya zuciya da masu bautarta to a fili yake al'amarin da ya faru a cikin wannan lamari a babu mamaki harshen da ya gabata wanda na tattauna akan wannan matsala babu mamaki ya zama harshe ne da yafi karkata ga lamuran siyasa to ko da da ya zama na farko dai shine lokacin duk da wannan zama yawa kana yayanzanta na duban waye nake yin magana akan sa shine maiki sallallahu alaihi wasallama kamar yanda na haramta mana baki ɗayan duk wanda yake cikin wannan tafiya ya dinga riyawa a zuciyarsa cewa yana dafawa malam Abdul Jabbar ne to wannan ya samu tasgaro cikin itikadin shi wanda muke dafawa kai tsaye shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban da Ubangiji ya halicci duniyar ya kuma yi umarni da dukkan wanda yake neman mafita to sai ya dafa masa tun daga kan annabawa yadda Ubangiji ya yi alƙawari da su cewa in sun riske shi za su dafa masa sannan ne suka samu rauni Ubangiji ya ɗaura musu rawanin annabta bayan sun yi wannan alƙawari to ina ga wanda ya zo bai garta ba gari kamar mu suraka rarrashi a nan shine insha Allah Allah bai saba alƙawari nasara na tare da masu tsoron Allah sannan bone marayanaka yana tare da hizbin shaidani kuma yadda Allah ya sa muka samu wato kunci a cikin zuciya sai mu yi wa Allah godiya insha Allah mu dai a namu bangare zai zama takaitacce ne yayin da idan mu za mu ga ɗaya bayan ɗaya yanda Allah zai yi da duk wanda ya shiga cikin wannan magana ya dafa mata da nufin urusta mana da ci mana mutunci dan me dan shugaban halitta yake ciwo mutunci yake urustawa ja shugaban da Allah yake ya dauke alƙawari mai gauni bisa mai da martani akan duk wanda ya fito masa so da ka alhamdulillah kamar kuma yanda na fara faɗa kila abubuwan da na ambata baya a kan wannan shi mutum da ake kira Abdullahi Ganduje babu mamaki harshen ya fi kusa da harshe wato na siyasa to da yanda lamarin ya zamo haka zai zamo tunda dama ai ba ni da nake yin magana ba wanda duk Allah ya sa yake da hankali ayya furta ya san wannan matsala ba ta da alaka da addini wannan matsala da malam Abdul Jabbar da na tare da shi suka samu kansu ba ta da alaka da addini in dai tana da alaka da addini to a bangaren shi malam Abdul Jabbar ne tunda addinin yake yi wa abin da yake yi masa waɗanda suka fito masa babu wanda dan addini yake sai dai irin addinin da shi suke bautawa to kuma idan muka duba abubuwan da nake fadan nan kusan
za mu iya cewa magabatanmu waɗanda Ubangiji ya yi wa arziki ya bar su da hankali suka zaɓi lahirarsu a kan duniya daga cikin magabatanmu, wato su za mu iya cewa sun fi kubuta. Sun kubuta abin nan da kuke ji ina faɗi, wato ginanne ne fa a cikin wannan jiha tamu ta Kano, lamari ne ginanne mai dogon tarihi, yana nan kamar wasiya ne daga kakanni, kakanni daga kakanni, kakanni zuwa ‘ya’ya zuwa jikoki. Abin da nake faɗa shi ne, wallahi abin da kakanmu Malam Aminu Kano yake faɗa. Ranar biyu ga watan biyu shekara ta 1982 a filin babban dodo na Zaria, wallahi ka ce malam yana zaune a kusa da ni nake yin magana akan Abdullahi Umaru Ganduje. Domin a ranar Malam Aminu Kano ke gargaɗin mu baki ɗayan mu mutanen Arewa cewa mu dinga duba gida da nasabar wanda za mu ɗorawa, wato nauyin shugabantar ma kowane makami na siyasa, mu duba wa za mu ɗorawa domin kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Malam Aminu Kano yake cewa a cikinmu ‘yan siyasa akwai ‘yan ƙulun ƙulufi tagauta, ‘yan shirin ba ci ba, baba, ‘yan taƙanda ba ƙashi ba, kanwa, akwai masu ƙashin mindirigi waɗanda ba su gaji arziki ba, Allah ya ɗauko su daga gidan saƙa tabar ma ya mai da su sama da sarakuna, ya ba su ƙasar nan kaf, amma suka ce ba su yarda ba duk da haka sai an wulaƙanta mutum. Malam Aminu Kano ya ce to abin da Allah baya so duk a duniya shi ne wulaƙanta mutum, mutuncin mutum shi ne babbar magana, kowa a bashi haƙƙinsa. Wannan shi ne abin da malam ya faɗa cikin wannan magana taƙaitacciya ta Malam Aminu Kano. Ba fa wani abu ya ambata ba face al’amarin da a zaman nan guda biyu nake ta yi mana ishara da shi. Mene nake ta ishara da shi? Shi ne shi wannan mutum, kar mu zargi kan wanda muke kira shi Abdullahi Ganduje, kar mu zargi kanmu halin da ya sanya wannan jiha a ciki. Masu hankalinmu tare suke 100% da abin da nake faɗa. Mu ne muka ɗebo ruwan dafa kanmu domin a yi ma’aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi furici cikin kalmomi guda biyu, irin wannan furici cikin kalmomi goma da Malam Aminu kakanmu Malam Aminu Kano ya, lokacin da wata rana ɗan uwansa Abdullahi ɗan Abbas ya wato yana zaune, sai Sayyidina Abubakar Siddiqu ya zo majalisin manzon Allah ya samu majalisi a cike, wato inda ya saba zama an samu wanda yake wurin ya zauna kenan, babu gurbi, babu abu zirin zama da ake cewa ba masa katsinki, kusan wurin ya cike babu inda zai zauna. Wato dumfafo wasu na Abubakar, duk wanda ke zaune sai ba wanda ya yi wani motsi da nuna cewa ga wani babba ya zo, wanda ya cancanta ya fishi cancanta da wurin da yake zama ya tashi ya bashi irin wannan mutuntawa, kowa ya dake sai ɗan uwan manzon Allah ƙaninsa sai na Abdullahi ɗan Abbas ya miƙe
yana nufin ya bar wa sayyidina Abubakar a matsayinsa na babba ga wuri tunda babu gurbin da zai zauna shi ya sadaukar da nasu gurbin dan sayyidina Abubakar ya zauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube shi ce ya alamu zuwa fabli zuwa ƴaƴan mutanen kirki su ne suka san girman mutane wato su ne suka san girman mutanen kirki ai wannan magana kwaya ɗaya ce wannan magana guda uku ne wannan kalma ta manzon Allah ya alamu zuwa fabli zuwa fabli da maganar da kakanmu Malam Aminu Kano ke yi cewa akwai waɗanda cikin shugabannin siyasa ko ta suka zama gwamnoni ko suka zama ministoci ko suka zama shugabannin ƙasa ko ƴan majalisu amma asalinsu ƴaƴan banza ne wanda suka fito daga gidan banza gidan da ba a gaci arziki ba Allah Ubangiji da kaddara da sunan wannan abu da ake kira siyasa Allah ya ba su shugabanci suka zuntu dan idan aka ce mutum ya zama gwamna a tsarin dokokin wannan ƙasa ana nufin yana sama da sarkin garin su ko mai girman sarki tunda hatta shugaban karamar hukuma tsarin mulki ya ce yana sama da kowane irin sarki to shine Malami Kano ya sharhi cewa Allah ya fito da mutum daga gidan tabarma amma me yake yi in ya hau kujerar mulki shine ya fito da sifa irin ta gidansu to ya bin da maiki sallama yake fadi cewa ɗan mutanen kirki ɗan madaukaka shine ya san ciwo mutane ya san girman mutane ashe magana ɗaya nake ta yi da nake fito da asalin sifa ta mahaifar wannan mutum duk abubuwan da muke ganin nan yana yi al'amari ne wanda ya kamata mu san haka zai yi don me dan kowane tsuntsu kukan gidansu yake kowane tsuntsu kukan gidansu yake kuma idan da aka bi ni a natsi aka dubi magana ta to fa magana nake yi kamar da harshe guda biyu gargadi gare mu mu musamman mutanen ashabul kafi domin a wannan abu da ake kira wato da turanci ake kiransa dispensation wannan wato zamani na wannan siyasa da aka fare ta wanda ta fara daga shekara ta 1999 idan fa akwai wanda ya ɗanɗani sanin daɗi ko ɗacin siyasa babu kamar ba yadda ake cewa duk wanda yayi gaba da gaba da wuta bai yi kamar tsire ba to idan siyasa na da dadi tana da zaki mu mutanen ashabul kafin nan da duk wani wanda yake tare da manzon Allah da ƴaƴan gidansa a wannan ƙasa ko a Afrika ko a Afrika ta yamma ko a duniya baki ɗaya to mu ne yafi kamata mu san wannan dadi idan kuma siyasa ɗaci ne da ita to mu ne yafi cancanta a ce mun san ɗacin siyasa dan me domin da sunan siyasa akai mana duk abinda akai mana kuma ake yi mana duk abinda ake yi mana nan da sunan siyasa akai ba da sunan addini ba ba da sunan hankali ba ba da sunan musulunci ba ba da sunan ko wato da sunan siyasa ne zalla akai domin in matsala ce wanda aka yi ta addini to ai sayyidina Imamu Shafi'i na cale su ala shari'ati littibari babu abin da yake addini yake da bukata sai bi ubangiji ya nuna yadda za a yi dukkan sanda lamari ya tashi ma'aikinsa ya koyar a aikaci maluma sun yi bayani to da matsala ce ta addini da a bisa addini za a tattauna ta irin wannan matsala kuwa wanda aka kirkira aka ce Malam Abdul Jabbari yayi an san kirkire ne to akan kirkiran ai dai an faɗi ubangiji ya faɗi yadda ake yin ake maganta irin wannan matsala ta harshen annabinsa ta harshen maluma to ashe da sunan siyasa ne zalla akai
kuma wanda yayi nan dukkanin tim din nan wadanda suka yi gungu suka hadu kowanne da yana da ubangijin da yake bautawa a cikin magana saboda ka dai takaitin takaitawa mu in ma abubuwan da nake ambatan nan da harshen siyasa nake fada to za a iya cewa an zo gabar da ya kamata mu yi magana da harshen siyasa dan me dan da shine aka kai mu cikin dukkanin halin da aka kai mu saboda ka mu ne ashe ya fi kowa cancantar mu fahimci sifar abinda wato sifar wutar da take kona mu a yau to abinda nake karkare magana ta da shi shine wallahi magabatan mu kamar yanda na ambaci kakanmu Malam Aminu Kano da abinda ya ambata din nan to sun kubuta sun nuna mana irin nau'in mutanen da ya wajaba mu sanya a gaba idan nufin mu kyakkyawar makomar mahaifar mu da kyakkyawar makomar rayuwar mu sun yi mana bayanin irin nau'in mutanen da ya kamata mu baiwa nauyin shugabantar mu su ne mutanen da suka fito daga zuriyar mutane ba zuriyar namun daji ba kamar yanda muke ganin abin da ke faruwa yau a Kano sannan kamar yanda nake faɗa da rigar siyasa ake yi mana duk abin da ake mana nan wannan baya takaita wannan magana ga shi Abdullahi Ganduje dan galibi wato rayuwarsa baki dayanta in dai akwai maganar wani abu wanda zai shiga aljihu ni na san cewa wannan mutum dama dai kamar yanda na yi bayani abokina abokin aiki wato injiniya to Haruna Mishiliya abinda ya faru tsakanina da shi a Enugu shekara ta 2019 yake tambaya ta shi gwamnan nan naku musulmi ne kuwa nace masa eh sunansa dai sunan musulunci ne sunan mahaifinsa sunan musulunci ne amma shi ba ni da yakin ko musulmin ne to kuma akan gaskiya ta kuma haka nake nufi a cikin zuciyata dan me dan babu wani aikin sa kwaya daya wanda yake nuna musulunci to abin da nake fada anan dai adunkule shine in dai akwai wani abu da zai shiga aljihu to wannan mutum babu abin da ba zai iya yi wa dan adam ba babu abin da ba zai iya yi wa dan adam ba karu wallahi babu abin da ba zai iya wai zai iya wa ubangiji ba tunda dama ai abin da ya da hadisi ya nuna shine inda imani yake nan ne ake samun kunya inda kunya take nan ake samun imani komai raunin hadisi da maki yake fadi in mutum bai da kunya zai iya aikata duk abin da ya so ya ga dama yayi masa daidai a ransa to ai gashi muna gani dan wannan mutum nake ta haska tarihi daga yanda ya fito domin musan mutum ne shi koko wata halitta ce daban to na sani akwai waɗanda za su ga musamman wancin zamanin farko abun su ga yayi zafi abubuwan da nake faɗa yayi zafi amma abin da suke mantawa shine wannan mutum da yanda nake bayanin sa mutum ne fa wanda gadan-gadan yake yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma saboda me saboda wani abu da zai shiga aljihunsa dan me dan dukkan dujin nan da abubuwan da yake daga baya kasuwanci lamarin ya zamar masa kasuwanci ya zamar masa abin da yake fitowa daga Saudi Arabia na kudaden daukan dawainiyar kisan Malam Abdul Jabbari kashe shi da ransa ko kuma wato kashe shi babu rai kashe shi da ransa shine
wato datse harshen sa a hana shi motsi a wannan ƙasa a rufe masallatansa a rufe makarantunsa duk wanda ke da koyarwa irin tasa a tare masa tsaye a rufe bakinsu da kudin gwamnatin Saudiya ake yi da kudin gwamnatin Saudiya ake yi to abinda aka aiko da shi anan kashi 70 nasa ne su kuma waɗannan gungun yan wutan da suke tare da shi wanda suka sai da lahirarsu akan duniya a ba su kashi 30 to abinda ke gudana kenan ashe mutum mai wannan sifa wanda ya zabi ya karabi wani abu ya sa a alajihu yayi wa manzon Allah irin wannan to zalci har akwai wanda zai ga girman abinda nake fada akan sa kuma abinda nake fada akan sannan akwai kalma daya wanda na kaga cewa shi da bakinsa ya fadi inda aka haife shi wanda kuma ya sami irin wannan haihuwa kaso ko baka so ba naman daji domin babu wata bai da alaka da tarbiyya ta dini kuma kamar yanda na fada sai ka in kabi maganar karshe ka samu ma ba da aure akai bai shi ba kuma wannan ban so mu bude shakun bane ban so mu bude shakun bane akwai inda zan bude shakun in nazo kan magana akan wanda yake da nasaba da magana abunda nake fada anan shine ba na fadin komai akan sa face abinda shine abinda ya halattan fada akan sa kuma ina fadi ne ina duban shi wa yake wa rashin mutuncin da yake ba yene wa shugaban halittar sammai da kansa rashin mutunci ne shi har yana da wani dugon mutuncin da za a duba cewa ina fadin wani abu kai menene ganduci ina ai daidai da da wakar da shugabanmu a Ushaku Malam Ibrahim Kaule yake fadi yake cewa yanzu ina wani ilimi ga wanda bai san ilimin sa ba yanzu ina wani girma ga wanda bai san girman sa ba wanda bai san girman manzon Allah ba har yana da wani dugon wani abu da za a dube shi da shi wannan mutum wanda shine duk bala'in nan da muke gani ya abu kuda sunan wannan hali da yake ciki shine ya mai da shi halin da ya mai da shi nan ciki har yana da wani dugon mutuncin da za a ce a yi masa a gaya masa me ai na sassauta domin wanda ya yi wa manzon Allah irin wannan yaki na takaita a fadin inda ya fito kuma abinda inda ya fitar nan ai gashi yanzu na yi bayani kakanmu Malam Aminu Kano ya gaya mana kada mu zabi ƴaƴan iska ƴaƴan shegu kar mu zabi ƴaƴan mutsiya ta mu dora su a kujera a ciki to ana aikata halin ana neman arziki da halin tsiya ana samun arziki da mutsiyaci ta hanyar mutsiyaci babu wanda ya taba samun arziki da halin tsiya arziki ana samun sa da halin arziki to taya zaka dauko mutsiyaci ka aje shi a kujera arziki ka ci arziki zai gudana abinda nake faɗa kenan to kalma gare mu guda biyu da nake faɗa mu mutanen sabul kafi cewa siyasa ce ta daure mu wannan lamari da muke gani yana da masoyan sa jingin wannan hali da aka samu a ciki waɗanda suke masoyan wannan hali da muke ciki masu yawan gaske ne na yi wa Allah godiya akwai mutumin da ban taɓa haska shi ba kuma na ɗauka watakila tsirarinmu ne suka fahimci cewa wannan mutum kusan shi ne ya ma fi Saudiya tallafawa wannan hali da Malam Abdulbari ke ciki dan ya fi kowa bukatar ya ga cewa Malam Abdulbari baya numfashi to na dauka na taba rubutawa wani daga ƴan uwa cewa sibibi kuma su sa ido akan motsi hawa da sauka da shi wancan mutum da ake kiran shi fantani yake wannan
wanda yake yaren gidan matar shugaban kasa yau suka sa masa wato hula suke kiransa minista shi da ake kira fantami din nan na taba rubutawa wani daga ƴan uwa in zai tana daga cikin mutane sabul kafi cikin mutane guda tara daga cikin mutane biyu masu rawani da wasu masu hulna da na ce musa kai musa ido a kansu na rubuta masa wannan in bai manta ba mutum wanda yake lamba ta bi shi ne wannan Isa Fantami to abin da ya ban mamaki a wannan ziyara da ne ta arewa a Abuja na gamu da wani alƙali kuma barista wanda ashe ya preski cewa Fantami kusan shi ne yake yin wato ruwan kudin da ake daukan dawainiyar lauyoyi shi ganduje yan kudi ya zo daga Saudi Arabia da sauran wurare a aljeku yake sawa kuma wallahi baya fudda nasa amma an fitar da sunan gwamnatin ruwace take kara shayi Fantamin nan shike daukan dawainiyar abun didda yake faruwa da Malam Abdul Jabbar nan kuma Fantamin nan yanzu shine wanda yake karkashin kasa yanzu ana shirye-shiryen dama da hanyar Ibrahim Shekaru an yi kokarin a dora mana wannan Ibrahim Khalil da shine ake shirin wato za a yi masa abinda Bature ke kira reciprocation tunda dama shi Ibrahim Khalil da Ja'faru da wancan mushin da aka kashe shi shekara ta 2007 dama su ne bangaren salafiya wanda suka yi ruwa suka yi tsaki shekaru ya zama gwamna a bangaren kuma masu kudi shine Alhaji Aminu dan tata sai gidan sarautar Kano dama su suka daurewa shekaru gindi ya zama shugaban Amin gwamnan Kano to kuma an yi nufin aramawa su salafawa sun yi kokari wanda har aka tashi Ibrahim mun tana lokacin shekaru shi Ibrahim Khalil ai shi yake juya gwamnati to kuma shekara biyu a cikin gwamnatin aka tura shi Ingila wai yayi karatu salafiya din na shirye-shiryen ya dawo ya zama gwamnati shine zai gaji shekaru Allah ya maida lalacewar Kano tsine wanda yau Kano ta kai ga wannan matsayi wahabiyawa sun gama da maganar rike masallatai da maganar rike masu makarantu da rigimar wato rike sarauta maganar gwamnati baki daya yanzu suke yi to wancan din Allah ya kare wannan wato shiri da bayyanar fitowar Rabi kunkuso Allah ya kare wancan shiri to yanzu Fantami da sauran makarabansa da mutanen Saudiya yanzu ana shirin Ibrahim Khalil din shine zai zo wai Ibrahim Khalil shine zai zo ya zama gwamnan Kano Ibrahim Khalil wannan mata din da muke gani ana shirye-shiryen kuma su za su daure Ibrahim Khalil ya zama gwamnan Kano to duk me wannan shirye-shiryen shine Isa Fantami kuma muna sanar da mutane cewa alhamdulillah a cikin ƴan uwa akwai ashe wanda ya fahimci cewa kudaden da ake daukan dawainiyar wannan shari'a da kuma kutun gwila da tsare-tsare da dusuma da ake a Kaduna akan tun kafin kama Malam Abdul Jabbar da yanda za a kama shi da yanda duk abuna Al-Isa Fantami nan ne yake to kenan ashe abinda nake gaya mana mu mutana sabul kafi duk wanda yayi gaba da wuta bai kama tsire ba idan siyasa alkhairi ce mun fi kowa sanin alkhairi ce dan ita ta kai mahalin da muke cikin nan idan siyasa sharri ce mun fi kowa sanin sharri ce dan mun fi kowa dandanata duk wanda ya dandani siyasa wato dacinta a wannan kasa ya dandane ce ne bangaren jaza masa talauci zuwa da wani wasu manufofi wanda ko suka hana shi samun aikin yi ko suka raba shi da aikin yi ko suka raba shi da kasuwancin sa da masifin da siyasar ta kawo mana na ƴan fashi da na ƴan satar mutane da ƴan sata da biro da kaza amma mu siyasar bayan ta dandana mana wannan kuma ta dandana mana bala'i a cikin imanin mu
ta dan dana mana bala'i a cikin addinin mu kenan mun fi kowa sanin wannan to ashe halan ne lokaci yayi da ya kamata mu bude idan mu wannan riga wadda da ita ce aka sa akai mana cin mutuncin da akai mana na babu wanda yake saye da wannan riga a wannan ƙasa yau wanda ba mu fishi cancantar sanya wannan riga ba dan me domin tsarin nan na ashabul kafi idan da Allah ya sa muna bibiyar tarihi mun san tarihi za mu ga cewa babu wanda ya cancanta hatta shugabancin ƙasar nan babu wanda ya cancance shi da irin tsarin dai da ake yi cewa ga abin da ake nufi a na ginin ƙasa kamar almajiran wannan tafiya ta sabu kafi watakila abin da ya sa abin zai zama barbarakwai shi ne wato jahirtar tarihi ita kanta siyasar wannan ƙasa ta mu to almajiran ashabul kafi a tsarin da muke kan nan koda ba magana tarihin siyasa a wannan ƙasa ba a tarihin siyasar duniya baki ɗayanta wanda duk ya dauki tarihin siyasar duniya baki ɗayanta mutane irin almajiran ashabul kafi duk ƙasar da ka dauka su suke da tarihin yanta ƙasar su da karbe ta daga hannun zalunci zuwa hannun mulki na mai adalci mutum ya je ya karanta littafi na kusan nan kawai na Professor John Esposito Islamic Threats Reality or Myth ya karanta wannan littafi kawai zai gani sannan ka je ka karanta Islam in West Africa na Professor Trimingham zaka ga wannan magana ba sai ka shigo littattafan addini ba duk waɗannan littattafa sun yi bayani waɗanda suke almajiran addini su kaɗai ne suke da ruhi na gaskiya wanda suke kawo sauyi daga zalunci zuwa adalci su suke da wannan ruhi to wannan ya fi bayyana dai dubban ba mu sani ba ƴan siyasa wanda suke ƴan boko da ƴan siyasa sana'a a tarihin ƙasar ba su taɓa aikatawa wannan ƙasa alkhairi da sunan siyasa ba sai shari ba a taɓa samu ba a wannan ƙasa kuma duk wani motsi da muke gani na siyasa a ƙasar nan wanda ya haifar da gaggan ƴan siyasa mutanen kirki waɗanda ake kiran su redemptionist ko ake kiran su progressive ko ake kiran su revolutionarist baki ɗayansu almajiran addini ne ba ƴan boko ba ne baki ɗayansu a wannan ƙasa kuma su suka sauya wannan ƙasa wato take halin da take ciki a yau domin ai da ba mu yanzu ba mu da tarihin cewa fa ashe daga shekaru na 1950 a wannan ƙasar ba mu da tarihin cewa babu wanda ya isa ya fito ya ce ga jam'iyyar siyasar da yake so ko kuma ga ɗan siyasar da yake so ba wanda ya isa ya fito ya wannan musamman mu a arewa mai unguwarku shine zai karbi umarni daga dagacinsa dagacinsa shi zai karbi umarni daga hakiminsa hakimi daga sarki sarki daga ofishin premier ko ofishin sarkin musulmi anan ne ake bada umarnin wanda talaka zai zaba talaka dai a ƙasar nan musamman mu arewa daga shekara ta 1950 zuwa shekara ta 1979 baka isa a zuciyarka ka ji ga jam'iyyar siyasar da kake so ko ga ɗan siyasar da kake so baka isa ba mai unguwanku shine zai tara ku ya gaya muku gobe ga wanda za ku zaba
kuma idan kuka je kuka yi zaben ku zo ku durƙusa ku gaishe shi ku ce kun yi godiya. Amma idan har talaka ya saba wa wannan ya san abu biyu ne zai faru. Ranan da ya ƙarshe ba zai kwana a duniya ba, ko kuma in ya kwana a duniya zai kwana a kurkuku cikin mummunan bala'i. Wannan abin da ya fara arewa kenan. Shu'uri kawai ka ji ga jam'iyyar siyasar da kake so a arewa baka isa ba. Mai unguwa da hakimi da hakimai da dagatai su ne suke ba da umarnin ɗan siyasar da za ka zaba. To idan baka isa ka zaɓi jam'iyya ba, ka so wani ɗan siyasa ma ba ka da ƴanci baka isa ba, to ta yaya ne ka isa ka fito ka ce kai za ka yi takara? Wannan shi ne abin da ya fito da wannan jam'iyya da ake kira NEPU. Cewa duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ba zai yiwu mutum idonsa irin namu, haƙorinsa irin namu, harshensa irin namu, ginin jikinsa irin namu, ɗan maniyi ne kamar mu, a ce mu ba mu isa mu yi abin da muke so ba sai abin da yake so, wannan bai isa ba. To wannan kalma ta bai isan nan ba a tarihin Kano. Wallahi tallahi lamari ne wanda kunnuwanku ba zai so ya ci ba. Dan ne domin waɗanda suka fitun nan suka yi gungu cewa ba a isa a yakan nan ba. To kashi 99 da rabinsu ba su taɓa zama a benci da ake kiransa boko ba. Tsantsan ruwan 'yan makarantun tsangaya ne sai wanda suka je suka zauna gaban malamai suka karanta addini. Su ne suka haɗu suka yi wani abu da ake kiransa gamayyar zumunta, wanda ya ƙirƙiri zaman gamayyar zumuntan nan ana kiransa Abba mai kwaro a fage. Shi da Alhaji Mudi speaking su suka fara zuwa da wannan. Daga baya aka zo aka haɗu a fage ɗin nan, daga nan aka a fagen nan aka fara shirin duk abin da muke gani na ƴancin siyasa a ƙasar nan. A fagen nan aka fara shi, kuma waɗannan almajiran tsangaya da almajiran makarantar addini nan su ne suka ƙirƙire shi. Wannan gamayyar zumunta ita ce ta haifar da NEPA, NEPA ta haifar da NEPU, NEPU kuma duk abin da muke ganin nan yau na ƴanci ita ta kawo shi ƙasar nan. Dan me? Dan kamar yanda na faɗa cewa baka isa ka zaɓi wanda kake so ba, mai unguwarku ne zai gaya ma gobe ga wanda za ka zaɓa, kuma dole ka je ka zaɓe shi. Kuma bayan ka yi zaɓen ka zo ka durƙusa ka ce ka yi godiya da aka baka dama ka zaɓi wanda ake so ka zaɓa. Saboda me? Saboda an yi maka alfarma. To gungun waɗannan almajirai da suka haɗu, dan dukkaninsu almajiran makarantar Alƙur'ani ne, babu wanda ya je makarantar boko a cikinsu. Su suka fito gungun NPC ɗin nan, in kuma aka ambaci NPC ana yin magana kan sarakunan arewa kan baki ɗayansu, da waɗanda suka mallaki dukiya a hannunsu sai 'ya'yansu sai 'ya'yan sarakuna ɗin, su ne suka yi gungu suka haɗu suka haifar da abin da ake kira NPC. NPC wadda Ahmadu Bello yake shugabantarta. To waɗannan su suke da mulkin ƙasa, su ne suke wato ba da umarnin wanda za ka zaɓa, kuma su kaɗai ne suka isa su fito su yi siyasa, kuma su kaɗai su ne za su fito su yi takara. Talaka abin da Allah ya halicce su ya halicce shi ya yi a fahimtarsu shi ne ya yi musu noma, ya yi musu wanki, wato ya share wurin dokinsu yanda ƙasar nan take kenan. Waɗannan masu nefin nan almajiran nan su ne suka fito suka ce babu wanda ya isa, sarakuna na dariya suna ganin ba abu ne wanda me akai talakan ma. To a wannan bai isan nan ba, abun nan da kuke gani har ina yi kamar wani abu ne mai zafi. To lamarin da suka fuskanta na wannan fitowa ai gaba da gaba ɗin lamari ne wanda yake mai muni. Amma sun ja da baya, a waɗanda aka kashe akan wannan hali
a nan arewa a cikin Kano, a Jos, a Maiduguri da sauran wurare, Sokoto kar ta ji labari akan cewa ba a isa a ce talaka sai abinda ake so zai yi shi bai da yanci ba, riga bai isa isa ba, domin a halin da ake yin nan fa wanda da ya kai shekara 18 a arewa a wannan lokaci da nake bayani nan, to daidai yake da shanu a gidan sarki, domin duk wanda ya kai shekara 18 bai da wani aiki banda aikin hakimi ko aikin dagaci ko aikin mai unguwa ko aikin sarki. Daren su da ranan su suna gonan sarki, za su fita tun safe kuma su za su dauki abinci a gidansu su tafi da shi gonan sarki, gandun sarki su yi wa sarki aiki tun daga safe har bayan azhar, kuma da abincinsu za su tafi, mu suka dawo daga gonar kuma su je su yi godiya da aka ba su dama su kai wa sarki ko hakimi ko mai unguwa noma. Bayan la'asar shine suke da ƴancin su je nasu gonakin su yi aiki. A wannan hali aka tafi arewacin nan, kuma sarakunan nan al'amarin da ya kamar yadda nake faɗa al'amari ne mai muni. Waɗannan almajiran su suka fito suka ce wallahi alazim ko mutuwa ko rai ba zai yiwu ba, suka kuma sadaukar da rayukansu. Sadaukar da rayukansu nan da nake faɗan nan ba falamari ne wanda yake mai sauki ba. Me yasa? A cikinsu akwai wanda yadda ake horar da shi shine ka fito ka ce kana da ƴanci ga wanda za ka zaɓa, kai ɗan nefu ne, horarwar da aka yi musu ba hanyoyi ne iri-iri. Na je kura lokacin na rubuta littafi na Foundation of the Third Thought, na haɗu da wani malam Jibrilu Habu, Allah ya gafarta masa, Alhaji Dahiru Kura wanda ke ɗan kura ne wanda ke ƙofar Hombe, shi ya haɗa ni da shi. Wato su irin rantsantsun ƴan nefu wanda su ne aka yi wa abin da aka yi musu, ya bani labarai 1, 2, 3, 4, 5 gun fiye da haka na irin tozarci da azabtarwar da ake yi wa mutumin da ya fito ya yaƙi sarakuna da gungunsu na NPC a lokacin nan. To ɗaya daga cikin irin waɗannan musifu, mafi ƙarancin abin da ya faru zan gaya muku cikin abubuwa 20 da wani abu da ya faɗi mu, wanda ya fi ƙaranci wanda shi ne wato ƙanƙani daga cikinsu shine shi malam abun nan suna gona da abokinsa wani shi malam na Gano, shi malam na Gano irin rantsantsun ƴan nefu ne, domin a lokacin abin da yake faruwa shine wato duka prison da yake arewa kashi 99 na ƴan kurkuku din laifin su guda ɗaya ne, shine za a ce haka kawai ɗan tasha wanda su ne yaran NPC din za su ce wane ya zagi Sardauna. Mafi yawa bisa da fiye da kashi 90 na waɗanda suke kurkukun arewa da laifin sun zagi Sardauna aka ɗaure su. Daga an ce ka zagi Sardauna shi kenan za a ɗauke ka a kai ka gaban sarki. Lokacin sarki a Kano Sunusi shi ne yake yin wannan shari'a. A wani lokacin za a zo a ce ka zagi Sardauna, Sunusi sarkin Kano Sunusi zai ɗaure kai, ceto ya ɗaure ka wata 8, ba fa ɗan doka ne zai kawo ka ba, ba dogarin sarki ne za kawo ka ba, ƴaƴan iskan gari waɗanda suke ƴan iskan NPC su ne kawai wanda ya yi musu za su zaɓa su ce ka zagi Sardauna a kai ka gaban sarki. Lokacin alƙalinci a hannunsu yake, sarki misali ya ce ya ɗaure ka wata 8, idan wata 8 ɗin nan ba ta yi musu ba su abinda suke bukata aƙalla can ɗaure ka shekara 3 ko shekara 4. Daga ƙofar kudu nan gidan sarki, wannan kotu wadda ake wa Malam Abdul-Jabbari shari'a a yau, a nan Sunusi yake shari'a, sa daga nan za su ɗauke ka waɗannan gungun ƴan iskan in shari'ar sarki ba ta yi musu ba,
suna da wannan yancin ba wai za a wuce da kai kurkuku ba, daga nan za su taka su tafi da kai fage gidan sanda mai barewa. Sanda mai barewa din nan dan Siriya ba ko wanda ya zo dan Siriya, saboda yana jam'iyyar NPC ya kai matsayin da shine alƙalin alƙalin da ya naɗa kansa. NPC ta naɗa shi, ba kuma wai naɗi a ce officially ba, a'a kaburin da girman da bunƙasa ta kai matsayin da in sarkin Kano Sunusi ya yanke wa ɗan Nefu shari'a, wato hukunci ba ta yi wa ‘ya’yan iskan ‘yan Nefu ba sai su ɗauki mutum su ci da gidan da shi gidan sanda mai barewa. Wannan ma kotu ce sanda mai barewa ita shi wancan alƙalanci ko hukunci na sarki ya ce shi ya ɗaure ka shekara biyu sai a kai ka kurmawa. Shekara biyun da sanda mai barewa yanke maka ita za ka yi ba shi wata takwas da sarkin Kano yanke maka ba. Haka aka dinga yi a Kano. Haka aka dinga yi wa mutane a Kano. Sanda mai barewa ba ko ɗan Siriya wanda ya zo cira ne, saboda yana tare da Sarduna ya kai ga wannan. To shi ne malam na gano yake gaya ita mai malam Abu yake cewa an same su a gona shi da malam na gano suna yin noma, yaran NPC wannan cewa ka zagi Sarduna suka zo suka same shi. To a ranar ba tunda daga kura kafin a ce an zo cikin gari, a lokacin ba maganar mota ake yi ba, galibi sai ka zauna a bakin titi ka yi ba ka ga mota ba, saboda haka a ƙasa suke towa ko a jaki ko a doki. To dai a takaitawa suka samu malam na gano irin rantsatsun ‘yan Nefun nan, ‘ya’yan iskan NPC suka yi masa hukunci. A gabansa suka yi masa tsirara suka ɗauko azzakarin malam na gano suka ɗora a kan dutse, aka ɗauko wani ƙaton dutsen aka buga kan azzakarinsa. A lokacin da malam Abu ya zo wannan maganar, hawaye ya zubo masa ya ce do Allah ya roƙa fita, ya umarci na fita saboda na tuna masa da wancan bala'i. Aka ɗora azzakarin mutum a kan dutse, aka ɗauki wani ƙaton dutsen aka buga. Don me? Kawai saboda yana yin Nefu, ba ya yin jam'iyyar sarakuna, yana yin jam'iyyar da dole a ba talaka ‘yancinsa ya zaɓi wanda yake so. Dole talaka shi ma mutum ne, laifinsa kenan aka yi masa wannan. To kuma na ce muku abubuwa wurin 20 ya faɗa mun na irin azabar da sarakuna suke wa waɗanda ba su yarda da jam'iyyarsu ba. Wannan daga cikin 20 da wani abin nan, wannan shi ne mafi ƙarancin azaba. A gashiwa kuwa a nan ne na samu abin da ake kiransa askin kwalba. Lokacin da muna yara, lokacin da aka fanni aka faka aka fi biyar kunnan shekara ta bakwai aka kafa fiyari. To amma muna tafiya filin Shahuci ko filin Goron Dutse muna jin abin da ake ana taron jam'iyyar fiyari. Ana faɗa askin kwalba tun da yaro nake ji. To ni abin da na ɗauka maimakon aska ko reza sai a sa kwalba a yi aski, za ta yi fasasshiyar kwalba. Amma normal za a sa wato sabulu da ruwa kamar yadda in za a yi aski da aska ko reza ake mana a lokacin muna yara. To sai a gashuwa ne wani ɗan Nefu yake gaya min yadda ake musu askin kwalba. Askin kwalba in kana Nefu shine sai a ɗebi yashi ake ɗiba a zuba a kan mutum, maimakon ruwa da sabulu yashi za a zuba a kanka kuma fasa kwalba, da haka za a yi maka askin. Ga yashi a kanka ba ruwa za a sa ba, a haka za a dinga, ka san dai abin da ake nufi. Kafin a gama dai kai ka san ka je lahira, mutum dai ko da ruwa da sabulu za a sa a ci, da fasasshen kwalba za a yi masa aski. Ai an san zai mutu, ballantana yashi za a zuba, tsabagen yashi za a zuba, ana karce kan mutum jini yana fita, wato namansa da gashin yana fita. Haka fa ‘ya’yan NPC jam’iyyar sarakuna ta dinga yi a arewa. To duka wannan kuma abin da nake faɗa shafan mai ne. To menene
abinda ɗan buku ke kira point anan shine wanda yazo ya hana wannan dinnan almajiran da suka je suka yi karatun alqur'ani da karatun addini ne ba ɗan buku bane su suka fito suka ce da sarakuna bai saboda dan me dan ɗan nefu jogaggan wanda suka kafa nefun nan kashi 99 su ba su taba zama abinci da sunan makarantar boko ba tsararin su sune su Malam Aminu Kano din shi ya je ya shugabanci jam'iyyar daga baya sune suka je makarantar boko dukkan wanda suke nefun ɗan makarantar tsangaya ne a cikin wanda suka rasa ransu kafin a samu wannan yanci din anan unguwar Sudawa Aminu Ciroma Sudawa dan sarkin Kano Alu da bai zabi cewa bai yarda da tsarin sarakuna ba zalunci kisa cewa Allah bai halicci mutum da bane sai in dan sarki ne ko dan wanda yake tare da su wanda yake ba dan sarki ba bai isa ya ci ba bai isa ya sha ba ba za a galantarki a gidansa ba ba za a kai famfo gidansa ba bai isa ya shiga mota ba bai isa ya mallaki riguna uku ba irin wannan tsarin ba ake tafiya arewa Aminu Ciroma bai yarda da wannan ba kuma dan sarkin Kano Ado ne anan Sudawa gidansu yake Aminu Ciroma Sudawa me aka yi mishi yawa yayinsa uwa daya uba daya da yake NPC shine ya kashe shi anan Sudawa Aminu Ciroma laifinsa shine duk bayin Allah daya ne anan Sudawa yayinsa uwa daya uba daya mutanen NPC aka zo aka daurawa Aminu Ciroma Sudawa aka daura masa igiya a kafarsa aka kifar da fuskarsa akan ƙasa aka daura igiya a kafafuwansa guda biyu aka yi masa rubda ciki aka daura masa igiya anan Sudawa aka dinga jansa aka dinga jan fuskarsa ana jansa a ƙasa fuskarsa na ƙasa sai da aka zo asibitin yara wanda yake kusa da maramara ana jan fuskarsa da igiya da gudu ana jansa sai da aka zo maramara daga marmara aka dinga jansa sai da aka kai shi jakara kafin aje jakara ya mutu laifinsa shine yana ne baya jam'iyyar NPC ta sarakuna Yahaya adda kashe shi aka yi akan me akan yi cewa ba en wato talaka yana ne talaka da basarake daddai ne mai kudi wanda ya fi tsoron Allah shine mafifici kashe shi aka yi dalha dan kasa kashe shi aka yi illa ringin kashe shi aka yi a kurkuku aka saka shi dole sai ya fita ya bar nefu yana kurkuku ana azabtar da shi sai da hannuwansa baki daya guda biyu suka shanye amma ya ce ya bar NPC ya bar nefu ya dawo jam'iyyar gwamnati a sai da hannunsa ya shanye baki daya laji illa ringin haka ya mutu to irin waɗannan kafin wannan siyasa da kuke gani yau kuna zaba ana zabar ku har kun isa foto waɗannan su ne wannan kisan da ake musu saboda sun ce sai an yi wannan rayuwar talaka sai ya fito ya yi zabe an zabe shi ma da ne dafa wannan aka yi Samir Sunusi kashe shi aka yi sahabi Sokoto kashe shi aka yi a cikin list ina da nabi dattije irin adadin mutane fitattu wanda aka sani aka kashe su suka rasu ka ba da jinanan su dan sai talaka ya zaba an zabe shi at least na fitattu ga wurtattu 40 da wani abu ne waɗanda ku ba a san so bayan sun fi dubu a Maiduguri da Jos kar su ji labari a Sokoto haka ne haka aka dinga kashe su mai laifinsu shine talaka sai ya zama da ya zaba shi ma ya yi zabe ba zai yi a ce basarake shine Allah shine zai dictate ba domin Allah takan nan da nake gaya muku sarakunan nan ba a ƙauyukanmu hakimi ko daga ci idan aka samu labarin mace wanda ta fi kowace mace kyau a unguwa kaza akwai matar wani ta fi kowace mace kyau daga ce ko hakimi zai taso ya yi hawa ya zo wannan gidan an yi haka a arewa ya yi hawa
ya zo gidan adoki, a gidan zai zo ya kwana da matar wannan da tafi kowace mace kyau da ita zai kwana. Dokin da ya zo da shi da abin shi mai gidan mijin nata shi ne zai ɗauki ɗawainiyar harawa da dusa da ciyawa da dokin zai ci har gari ya waye, in kwana biyu sarkin zai yi ko hakimu ko dagacin, in kwana uku zai, in kwana huɗu zai, da matarka zai dinga kwana, kuma kai za ka ɗauki ɗawainiyar dokin. In ya zo da yara ma haka, abincin gidanka za a ci, kajin a cikin gida da na makota za a dinga yanka musu, ya kwana uku ko huɗu da ita tafi. Haka suka dinga yi wannan sarakunan da kuke gani na arewa. Saboda haka wato azabobi da bala'o'in da aka dinga yi ba na wasa ba ne. A cikin wannan halin waɗannan almajiran makarantar tsangaya da wanda suka yi karatun addini su kaɗai ne suka fito bayisa ai wannan ba, sai talaka ya zama ɗa a cikin wannan azabun. Wanda kurum haka kawai kana tafiya kana za a ce ka zagi Sardauna ko ka zagi sarkin Kano, waɗanda suka mutu a kurkuku cewa sun zagi Sardauna dubbai ne, don ba da an ce ka zagi Sardauna ka gama yau. Kuma na taɓa gaya muku a wani zama da ni a baya, mutanen da suke kudancin ƙasar nan Hausawa ake cewa yau sarkin Hausawa a Lagos ko sarkin Hausawa a Ife ko sarkin Hausawa, asali mafi yawansu kakanninsu ne bala'i wannan kashe-kashen da sarakuna suke suka gudu suka koma kudu. Ba a taɓa samun ɗan kudu ya gudu ya dawo arewa, don can ba a yin haka, sarakuna ba su haka. Amma ‘yan arewa dubbai suka gudu ƙasar Inyamurai ko ƙasar Yarbawa, to su ne wannan wanda suka gudaro ko haraji ko wani abu, su ne yau Allah ya sa suka zama sarakuna, ‘ya’yan suke sarauta can, bala'in sarakuna ne. To amma meye nake faɗa, wannan ya sa sun firgita irin ɗaurin da ake musu da kisa. Dai ga wancan na faɗa yadda ake askin kwalba, ga yadda nake faɗa, wani an sa a zakaranci an buga ya mutu, wani ana yi datse musu hannu, wani haka fa sarakunan nan suka dinga yi. Amma wannan ya sa almajiran nan sun gigita. To wannan ‘yancin da muke gani yau, wannan fa aikin da suka yi ne, su ne suka ‘yantar da mu suka karkaɗe hannun sarakuna da wannan kisan da ake musu. To idan a wancan lokaci ya zamto wato mutanen ƙasa a kan tabbatar da ‘yanci, ba a kan rigima a kan addini, ba kan rigima, sai an tabbatar da shugaban halittar sammai da ƙasai shi ne sama da kowa, shi ne sama da komai, kuma dole a yadda da haka, tunda haka Allah ya ce. Ba fa a kan wannan suke ba, a kan ‘yanci kawai talaka a ce shi ma ɗa ne, ba sai sarki ko ɗan sarakuna ko wanda ya samu dama ya mallaki wani abu ba. A kan wannan aƙidar duk wannan kisan da ake musu a kan wannan ne. Ko ba su taɓa firgici ba a ce ka zagi Sardauna kurum a wannan lokaci, billahi lazi la ilaha illahu gwanda a ɗora ma da ladagoran dutsen, ba za ku fahimci abin da nake faɗa ba. Girman lamarin irin bala'in da yake faruwa a lokacin a ce ka zagi Sardauna. To amma wannan ya sa sun tingigita ko kaɗan, ko kaɗan ba su taɓa yin ɗar ba, sun zagi sun bisa aƙidarsu ta siyasa ba su taɓa jin ɗar ba. To the extent an kai matsayin gwargwadon yadda ake azabtar da su, gwargwadon yadda ƙarfin zuciyar suke ƙaruwa, mu je mu duba mu gani man. Dobe mu duba kalmomin Lawan Mai Turare ko kalmomin Aliyu Aƙilu Aliyu ko kalmomin Gambo Hawaja a cikin irin wannan azabar a ce ka zagi Sardauna kawai bala'i ne, ballantana a ce ka ɗaga baki a kan Sardauna. Amma wannan ya hana waɗannan almajiran su fito su yi abin da za su yi, su tar mutuwa duk abin da zai faru faru. Alhaji Gambo Hawaja Jos a cikin wannan halin, na taɓa yin ƙoƙarin karanto muku ko kuma ka biyo muku abubuwan da yake gayawa Sardauna. Sardaunan da kawai in aka boshi iska aka ce ka zage shi ka gama yau. To amma Gambo Hawaja
ya kai ga matsayin da yake gaya wa Sarduna duk abin da zai faru ya faru. Yana ce da Sarduna, ga nefu dutse ba a far maka nan da nan, in mun ka farwa zalimi zai sha wuya. Mu ne tsakin tsakuwa abun azzalimi, kafin a ci mu aradu sai an sha wuya. Ya ce da Sarduna, kai turdumi jaki da kikin duniya, ƙaton cikin wofi na cinye haramiya, ni zan gaya maka gaskiya, in za ka ci bar sa wali a batun a cikin batun ku na shan na, in zan gaya maka gaskiya, ni zan gaya maka gaskiya, in za ka ji bar sa wali a batun da ba shi da gaskiya. Dan me yake ga Sarduna nan? Saboda jam'iyyar NPC din, tunda Sarduna ne yake shugabantarta, an ce ita ce jam'iyyar Shehu Usman, wanda duk baya binta ya yarda kashe shi ake yi. To shi ne gamba Hawaja yake cewa, ni zan gaya maka gaskiya, in za ka ji bar sa wali a batun da ba shi da gaskiya. Dan Shehu bai ja kafiri a jikinsa ba, shi sai musulmi wanda ke riƙe gaskiya. Bai je cikin hotel ba Shehu Mujaddidi, kuma ba shi ƙarya, bai zama da mashagiya. Har yau fati Shehu bai cuce mu ba, Allah ya gafarce shi Shehu mazanjiya. Ku jakunan shaidan ba za ku ga Shehu ba, bar sanya Shehu cikin batun ku na tambiya. Haka gamba Hawaja ya dinga wa Sarduna, kuma gashi ina yin bayani, a ce ka zagi Sarduna kawai, ba fa zagin kai ba, kaga ba kake ka shiga kurkuku sai dai a fito da gawaka. Amma gamba Hawaja ya tararadu yake ga wa Sarduna, kaka uba bai fidda ɗansa ga halaka in ɗan ya ce bai kama hanyar gaskiya. Kuma ga misali Jalla ya sanya mana aya a kan Kan'ana, inda ya dalmiya, kai mai kirarin martabar kaka, tsaya ka tuna Hassan da Hussein sun riƙe gaskiya, bar takamar kakanka ban ga fitarka ba, kakanka baya yin hannu da baturiya, kuma baya cewa gura a yi masa jangali, shi bai kawa da nasara, baya shan giya. Gemunka har sajenka ba shi da martaba, in dai ya zama aikinka babu na gaskiya. Dan wane, jikan wane ba ta isar maka? Allah ya ce sai in kana bin gaskiya. Mai ɗaura bante in ya bayyana gaskiya, ya zarce mai rawanin da ke son duniya. Haka gamba Hawaja ya dinga aikawa da Sarduna saboda to hikimar. Tuna mana wannan ba kawai na surru ba ne, in har mutane za su soye da ransu a kan aƙida ta siyasa, waɗannan azabobi cikin azabobi da abubuwan da aka yi nan, ɗaya ne daga dubu, yanzu na gaya muku ɗaya ne daga dubu. Duk waɗannan da suka rasa rayukansu fa ba a kan an taɓa manzon Allah ko ‘ya’yan gidansa ba, ba a kan an taɓa Allah addinin Allah ba, a kan dole talaka ya zama ɗa suka sai da ransu suka yi irin waɗannan abubuwa. To ina ga mu yau shugaban halittar ne a fili, mun ga yanda aka yi gungu sai an murƙushe shi an kawo ƙarshensa. Yanzu ai gashi na faɗa su yi sakonta mana, sun fitar da Ibrahim Khalil mutanen Izalan nan, mutanen Saudi Arabia, sun fitar da wato matsayin ya kai ga sun fara yin gungu ana preparing na Ibrahim Khalil ɗan Salafiya ya zo ya zama gwamnan Kano, kuma Allah kaɗai ya san biliyoyin kuɗaɗen za a fito. An farauci wasu malaman jami'a, an farauci wasu a cikin gidajen sarauta, Ibrahim Khalil zai zo ya zama gwamnan Kano. Ai mu mun san abin da ke nufi, idan ɗan koransu ya yi musu, ya biya musu bukatu, ya samu halin da muke ciki yanzu, ina ga a ce su ne suke riƙe da gwamnati ɗin. To ashe in na yi magana da harshen siyasa, mu ya fi halatta mu yi magana da harshen siyasa. To tun da zu daddaga mun hannu cewa ma na wuce iyaka, amma na so in kwance famfo ne don mu san me muke yi.
lokaci yayi waccan wancan zama na jumudanci ya wajaba ya kare idan kuma na daga harshe nayi magana akan ganduje ana ganin wani abu ne a duba a ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama yake wa rashin mutuncin da yake idan kuma mutane da ne bayanin nan za su ba da rayukansu kuma sai da suka cin burin su dan duk wanda yanzu yake zabe ake zabar sa wacce rigima da ne fuska yi ita ce ta kai ta karkada hannun sarakuna yau kuke ganin su da tsummo kara ba su da aikin komai tsummo kara ne kawai akan su amma da su ne gwamnati yadda kuka ga karfin gwamnonin nan a lokacin sarakuna sun fi gwamnoni karfi su suke daurewa su suke saki su suke kashewa su suke rayawa tsayuwar daka na waɗannan almajiran su ne suka girgiza sai da suka kai suka cin burin su suka karkada hannun sarakunan yanzu suka zama fanko wannan tozanta da kuga Allah yayi wa sarakuna su suka taba shi a baya tsayuwar waɗannan tsararrun mutanen Nefu suka kai su bango suka taka su suka burkuse suka masaka su a cikin kaburin tarihi suka zama hannun da suka zama danna idan har a aqidar siyasa za a tsaya sai da aka cimma wannan buri mu ashabul kafin nan me muke yi ne akan manzon Allah muke sako wannan shi ne magana insha Allah zan yi magana a gaba tun da zuwa yara suna nuna mun cewa lokaci yayi insha Allah zan yi magana a gaba salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasallam.